Iyalan gidan Muhammad Idris Debi wato marigayi wato Muhammad Debi a yanzu haka dai shi ma yana ƙoƙarin tsayawa takarar a wato shugabancin ƙasar Chadi, wanda za a iya cewa dai hakan ya ja hankulan mutane a wannan sati a batun wato da ƙasar ta Chadi take fama da 'yan tawaye da kuma 'yan adawa da dama ta fuskoki da dama. Wasu dai na son Muhammad wato Debin, wasu kuma na kallon cewa lokaci ne da ƙasar ta Chadi ya kamata a ce ta canza wato shugabanci, kasancewar dai shi wannan shugabanci na ƙasar ta Chadi ya koma tamkar a ce shugabanci ne na gado. Domin kuwa mahaifinsa shi ne ya daɗe yana mulkar ƙasar kusan shekaru 20 ko kuma a ce ma 30, kuma yanzu haka ya rasu kuma ɗan ya haye wannan karaga. To mutane da dama na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu. Zuwa yanzu kuma za a iya cewa har yanzu mutane na mamakin yadda sojojin juyin mulki ma'ana suka kasa cewa komai dangane da batun cire musu wato takunkumi da ƙungiyar ECOWAS ta yi. Wannan dai wani abu ne da za a iya cewa tamkar dai sojojin ba su gamsu da wancan cire takunkumi ba, ko kuma suna da wata manufa tasu. Domin kuwa a yanzu haka za a iya cewa duk wani masoyin jamhuriyar ta Nijar zai yi farin ciki da murna wato akan yadda aka cire ma ƙasar ta Nijar wato takunkumi. Wannan za a iya cewa abu ne mai kyau da ya kamata a ce kowa ya yi murna, ya yi farin ciki, domin cire takunkumin nan abu ne da zai taimaki jamhuriyar Nijar ta fuskoki da dama. To don haka akwai buƙatar a ce mutane sun nuna farin cikinsu, duk da yake dai 'yan jamhuriyar ta Nijar na nuna farin cikinsu. Yanzu dai babban abin da zai ɗauki hankulan mutane a Afirka wato shine batun zaɓen ƙasar Chadi da kuma ya kuke kallon za ta kasance. Wane kuke ji kuma fatan alkhairi ko kuma fatan wato ɗarewa kan karagar mulkin, kasancewar al'umma da dama ne ke bayyana damuwarsu kan yadda ƙasar ta Chadi ta kasance a gida ɗaya, ma'ana ana ta mulkarta a gida ɗaya, wanda hakan ke kawo juyin mulki.